Assalamu alaikum everyone, welcome da warhaka, sunana Maryama. Yau zamu miyan taushe ne, zan gwada muku yanda ni nake yin miyan taushe. So da farko kina buƙatar kayan miyan kin on fresh ne, ba sai kin sa mishi ruwa da yawa ba, to na da ke frozen ne, sai na dan sa ruwan da dan dama, na sa albasa da tafarnuwa akai. Na dafa shi na tsawon wasu mintuna, bayan ya ga naga yayi laushi sai na kwashe shi. Yin haka zai sa wa miyan ya samu wani flavor na musamman. A nan na zuba manja, na kawo nama na dafaffe wanda na silalashi, na sa na dan soya shi da ya fara soyuwa, na kawo nan veggies din nawa da nayi blending din su na zuba. Na sa baking powder saboda ya dan cire tsami, na dan soya shi na tsawon wani lokaci. Sannan na kawo mix spices da kuma seasoning din na saka dai akai yayin da nake so. Na ruwan silale ne da kuma groundnut paste, markadadden gyada na dama, sannan kuma na sa da gyada da kake zaki amfani da gyadan da wanda kike da shi. Sannan na dan bar shi ya dan ƙara soyuwa, ƙanshin gyadan ya fita sosai, sannan na kawo yakuwa da alayyahu gashi nan na saka. To dama ideally zaki saka wannan din yakuwan nake zama fresh, to ni da ne kana sa a fridge ya zama frozen ne, to shi yasa kuka ganshi a dunkula haka. Shikenan zaki dan saki juya, ki dan rufe shi, ki dan bar miyan na tsawon minti 5 zuwa 6 haka, man shi ya dan ƙara fitowa on medium low flame, and that is it. Wannan miyan taushen ba a magana nake gaya muku, a ce ki samu wannan da masa mai zafi ki ci shi, ya salam. Ko kuma ki samu da tuwon taushe, mutanen Maiduguri ku same shi da burabuskun shinkafa ko kuma na masara. So see you guys next time. Ni dai na yi pairing din nawa da tuwon shinkafa ne, our very own local rice yin gida, ba a magana. See you guys next time, bye.